Investing a cikin website da zaka rika samun dala shine kamata ka mai da hankali, domin a yanzu dala uku ta kai kimanin naira 5,000 kenan. A satin da ya wuce na muku video akan website wadda zaka rika samun dala 2.5 a kowace rana, wanda irin wannan site din sukan zo amma ba sa ɗaukar dogon lokaci suke wucewa. Idan mutum investing a cikin lokaci zai moru da su sosai, kamar yadda na nuna muku a cikin wancan bidiyon. A cikin wannan bidiyon ma na kawo muku da sabon website wadda a kullum zaka rika samun dala uku. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake register, da yadda zaka yi charging, da kuma yadda zaka yi withdraw. In za ku duba anan za ku ga withdraw din da nayi ne, kuma a cikin minti 2 withdrawal yake shigowa. Saboda haka ku biyo ni step by step a cikin bidiyon. Okay, link ne za ku register da shi yana a description na wannan bidiyon. Kuna dannawa kai tsaye kawo ku zuwa wannan page. Abin da za ka yi na farko shine za ka register da email address, sai ka zo ka saka password. A ƙasa za ka ga invitation code, sai ka bar shi a nan, sai ka danna akan sign off. Zai kawo maka wannan page, kai tsaye ka danna akan close. Page na gaba da za ka ci karo da shi shine wannan lucky spin. So sai ka danna akan spin, kana dannawa zai spinning, za ka iya winning na dala anan. Daga nan ka je sama kai closing na wannan page. So bayan ka yi closing page zai kawo maka shine wannan ainihin home page na wannan website din. So ba tare da bata lokaci ba ka danna akan me, wato dashboard naka kenan. Zaka ga an baka $50 as welcome bonus. So zan nuna maka kai tsaye yadda zaka yi amfani da wannan $50 din. So idan ka zo ka danna a BIP, zaka ga packages da dama. Kowanne package ga iya adadin kuɗin da zaka iya unlocking na wannan package din. So abinda ake bukata anan shine kawai zaka cika kowanne kuɗi na package da ya rage. Misali package na farko ana buƙatan dala 63, kenan za ka yi deposit na dala 13 domin su cike dala 63. So saboda haka sai ka koma akan dashboard, sai ka danna akan recharge. Yana kawo ka akan recharge, za ka ga cewa akwai guri biyu na yin recharging, akwai TRX akwai kuma USDT TRC20. So ni kai tsaye na zaɓi USDT TRC20, saboda haka zai kawo min wannan page. A ƙasa za ku ga cewa cikin mintuna 3 idan ka yi transfer to USDT ka za ta shigo a cikin wannan platform. So abinda za ka yi shine sai ka koma kai copy na wannan wallet address, ka tabbatar USDT da za ka turo TRC20 ce. Sai ka koma a cikin wallet ɗin da za ka yi amfani da shi ko exchanger. So ni ina amfani da Bybit. Daga nan sai ka kammala turowa. Okay, bayan ka turo za ka dawo a cikin wannan website ɗin a wannan page. A ƙasa da wallet address za ga an rubuta recharge complete akan wani button, sai ka danna shi. Kana danna shi zai kawo maka cewa recharge naka yayi successful. So abin da za ka yi shine sai ka yi back ka koma akan dashboard. Za ga balance ɗina ya koma dala 63, ma'ana recharge ɗina ya shigo successfully. In na zo na danna akan BIP, za ga cewa level 1 kai tsaye yayi unlocking. Babu buƙatar sai na ji na sai product. So kana yin recharging za su yi unlocking automatically. Abin da zan yi shine sai in zo in danna akan tax. Idan na akan tax za ka cewa ga ainihin tax din da zan yi completing nan a bani dala 3. Duka ba zai ɗauke ka minti ɗaya ba. So sai ka danna akan to complete. Kana dannawa akan to complete zai yi loading, kai tsaye zai ce maka complete successful. Domin tabbaci ka danna akan complete, za ka ga cewa gashi nan ya koma a wannan gefen. So abin da za ka yi shine ka koma akan dashboard. Za ka ga cewa gashi nan kuɗi na sun koma, ko in ce balance nawa ya koma ainihin dala 66. Okay, a yanzu zan nuna maka yadda za ka yi withdrawal a cikin wannan website. So ka zo ka danna akan wannan button da aka rubuta withdraw. Za ka ga balance naka ya bayyana a matsayin TRX, wato Tron. So idan za ka yi withdrawal a matsayin Tron za ka yi withdrawal. Saboda haka zan koma a Bybit, in taɓa deposit, in zaɓi TRX wato Tron kenan, sannan in zaɓi TRC20. Daga nan sai in copy na wallet address, sai in koma a cikin website ɗin da muke aiki da ita. Daga nan su zan zo in saka amount ɗin zan yi withdrawal. So ka saka amount ɗin gaba ɗaya, domin sai ka saka Tron ɗin gaba ɗaya zai kai dala 3, kuma shine minimum withdraw. So kana saka wannan Tron ɗin gaba ɗaya, sai ka zo ka yi pasting na wannan wallet address. A ƙasa za ka zo ka saka password ɗinka da kai register da ita, sa'annan sai ka zo ka danna akan submit. Daga nan shine ka yi withdrawal successfully. Da za ka koma baya ka danna akan financial record, ka taba akan withdraw, za ka ga cewa ga $3 nan an yi deducting a matsayin withdrawal. Okay, a yanzu mu koma a Bybit. Idan muka yi back kaɗan, za ku ga cewa ga wani deposit ɗin yana pending. So idan muka jira kaɗan, a can sama za ku ga notification na cewa sun shigo successfully. Idan muka yi refreshing ma za ku ga cewa ga ainihin akan balance nan dala 3 ya shigo. Kai tsaye yanda za ka yi amfani da ita kenan a gefen withdrawal. Idan muka koma muka danna akan tax,
za ka ga ko ana suka rage ka dawo ka ƙara yin tax a cikin wannan website. Idan muka koma a home page, a can gefen dama za ka ga icon, idan ka taɓa shi za ka ga ainihin wannan lucky spin ne wanda za ka iya spinning, amma idan ka duba an 0 yake, ma'ana sai ka yi inviting. Idan ka yi back kuma ka danna a na ƙasan shi za ka ga daily sign in ne, wanda wannan za ka iya shigowa a kullum kana yin sign in kana samun dala for free. A ƙasa kuma za ka ga icon ne na customer support, wanda idan kana da wani issue za ka iya contacting na customer support ɗinsu a Telegram, wanda za ka iya reporting na issue ɗinka sai ka samu solution. Okay, let's talk about referral. So daga nan za ka zo ka danna akan team. Kana danna akan team zai buɗe maka feji kamar haka. Idan kai danna a ƙasa za ka ga cewa a kan waɗanda kai gayyato downline ɗinka za a baka 10% a level 1, a level 2 kuma za a baka 2%, a level 3 kuma za a baka 1%. Saboda haka sai ka yi sama, sai ka yi copy na link naka ko kuma referral code, ko wanda za ka iya sharing ɗin shi. So idan ka yi sharing, duk wanda ya amfani da shi su za su baka 10% ko 3% ko kuma 1% daga level 1, level 2, level 3 kenan. Bayan haka akwai additional team reward da za ka iya samu. Misali idan team naka a cikin 24 hours suka yi deposit na wasu kuɗi da suka kai wani kimani, za ka iya samun wani ƙarin reward a ƙarƙashin team naka kenan. So yanda yake yin aiki kenan. So duka ana maka kawo ƙarshe, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan haka ne kada ku manta subscribing, liking da kuma sharing.